wani tsarin ne a da masu shiryawa da masu ba da umarni mune mata marhaban da zuwa kuma ne mata da tsama da girma gwamna kamar yadda wannan gwamnati ta samar da abubuwa na ci gaba a wannan wato ma'aikata domin bunkasa wannan sana'a wadda take ba wa matasa masu ɗimbin yawa abin yi a baya an samar da training na mutum 150 sannan an samar da abin da ake kira training na 'yan kasuwa na masu shirya fina-finai sannan a wannan karo an zo da tsaftacewa da tantance dukkanin masu yin waka da masu gabatar da fina-finai ba don wani abu ba domin a yi abubuwan da suka dace da addinin mu da al'adunmu da ta'adodinmu wannan kudiri da wannan gwamnati ta kan girma wannan ya yi daidai ta ganin gyara tarbiyyar mutanen jihar Kano da kuma nauyin da al'umma suka dora mata wanda suka amince suka zaɓe ka suka ba ka amanar su domin ka inganta rayuwarsu da addininsu da kuma al'amuransu na rayuwa. Girma gwamna yau kusan shi ne sati na ƙarshe da muka zo domin tsaftace wannan abubuwa. Ba wani mutum da zai fim a jihar Kano sun yana da lasisi da hukumar tasa fina-finai, ba wanda zai shirya fim, babu wanda zai gabatar da wani abu na waka dole sai ya je wannan hukuma ba da wani abu da a tsaftace. Don gwamnati ta samar da abubuwa da dukkanin abin da zai gabatar da wannan tsari domin a ga yawon su
yadda za a samar da wannan abu a na'ura wato ta yanar gizo irin ta zamani kamar yadda wannan gwamnati a kano na biyu sai da kudurin yi ganin cewa ayyukan kano da kuma dukkanin ma'aikatan kano sun zama kan wato yanar gizo wannan hukuma ba da abin baya ba shi yasa aka fito da wannan tsare-tsare da girma gwamna ina godiya da wannan karanci da aka mana Allah ya bada jan gora da kai wannan da Allah ya haɗa kawo nan ku Allah ya ba nasara Allah ya sa duk wanda da ke da shi da ci gaba da ke da shi a kan jihar Kano da wannan nasara an ta ta masu fiye tunadinai girma gwamna Allah ya baka nasara Allah ya ba jan gora Allah ya sa da makiya Allah ya sa su kuka assalamu alaikum Allah ya ƙara sakira amin Allah ya kuma shi da sanar da Allah ya bayar su da mutan dan mu masu yawa da mu samu su Allah ya kaji bayani duk wanda ka gani a nan walau mai sana'ar fina-finai ne ko kuma waɗanda suke shiryawa ko kuma ba da umarni har ma da masu yin waƙoƙi wannan hukuma take tantance shi da kuma tabbatar da sai ya hanci shi kasancewa gwamnatin ga gwamnati ce ba hawan igiya ba to ya kamata ta wannan hukuma da wannan tsari duk wanda zai shigo da ya wannan harka ta fina-finai ko kuma waƙoƙi bai kasance sahihi wanda aka san ingancinsa kuma da wannan tsari na rashin tafiya a kan hawan igiya a dai wannan kuma akwai tsari da aka gudanar na tantancewa kuma aka yi musu katin shaida wato ID card ina nema da kuma wani yana gwamna domin da kirawo alasan zai kwalle wanda yana da cikin wanda za a ba wannan wato ID card da kuma cewa Hassan Kauro da Aliyu da Harisa Muhammad da Asma'u Sani Ini
sai gudunmawar da yake bayarwa musamman a wannan tsari na zikin kalalar da sana'ar harkokin fina-finai a jihar Kano. Ciyama a ciyo mana nan. masu sana'ar gudanar da fadilai masu sana'ar gudanar da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين من كما mataimakin gwamnan jihar Kano manyan ma'aikatan gwamnati manyan 'yan siyasa mafi girma su ne masu wannan sana'a saboda su muka zo wannan wuri kuma shugaban wannan hukuma ta tantance filamen da sauran ma'aikatan da ɗan jarida da kowa da kowa assalamu alaikum. Babu shakka wannan taro naku ne, wannan taro namu ne, domin ya nuna muhimmancin wannan sana'a. Mu kuma tun da muka shigo wannan gwamnati da karo na farko da karo na biyu mun duba hukumomin yada labarai na jihar Kano na gwamnati muka ce sai mun masu jiran bawo saboda haka shin kansu wannan gida na talabijin Allah ji kan Muhammad Abubakar Rimi mun mai da shi kan kirba irin zamani wanda an sa masa na'urori na zamani kuma kotunansa sun ƙara yin kawo tsare-tsare da aka fara yi ake yi yanzu yana aiwatar da abubuwan da ya kamata ya aiwatar sannan kuma gidan rediyo kamar da aka yi bayani gidan rediyo mu yana ɗaya daga cikin gidajen rediyo masu ƙarfi a wannan ƙasa tun da ana jin gidan rediyo nan duka faɗin Najeriya da ma Nijar da Chad da Cameroon duk ana jin ƙarfin wannan gidan rediyo sannan akwai wani abu ba da kuka manta da shi ba manta da shi shi ne jaridar nan ta Triumph da can ta kwanta dama da can an sa ta cikin kawari an rufe muka duba muka ga cewa wannan jarida ta Triumph ya kamata mu dawo da ita domin muryar al'ummar jihar Kano dawo da ita muka ƙara mata ƙarfi yanzu ma har da kana al'umma da yawa suna amfana kuma da gwamnoni kullum kowane mako aka buga wannan jarida sai an kai fadar shugaban kasa yana karanta Triumph sai an kai gwamnonin arewa suna karanta Triumph to saboda haka za mu ci da karfafa wannan gidan jarida sannan kuma akwai wata hukuma ita da can a littafi take kawai a rubuce amma ba aikace ba ita ce hukumar tantance filafilai wannan shugaban wannan hukuma shi ne yake fassara
wannan hukuma da dokokin wannan hukuma shine yake fassarawa yake aiwatarwa a aikace domin a tabbata da dalilan da yasa aka yi waɗannan dokoki ana cin buri. Babu shakka tace bulabulai da masu waƙoƙi abu ne wanda yake ya zama dole domin da farko dai wannan sana'a ta ku muhimmiyar sana'a ce. Tun da kuma muhimmiyar sana'a ce to sai an tabbatar ana yin ta a yadda ya kamata a yi ta. Al'adunmu da addininmu da zamantakewarmu dole sai an ga cewa ba a gurɓanta shi ba wajen wannan sana'a. Sannan kuma uwa yadda ake gudanar da dimokuraɗiyya. Wannan dimokuraɗiyya mu muka nema, muka karɓa daga hannun sojoji. Sojoji suka yadda suka bamu, kuma suka yadda cewa mu je mu yi muna mulkin dimokuraɗiyya. To idan aka bar wannan sana'a ba linzami ba a burki to za a gurɓanta harkokin dimokuraɗiyya a wannan ƙasa. Wannan aiki a bakar da yake yi shugaban wannan hukuma shi za da sauka kowa da kowa. Wannan aiki yana da muhimmanci kwarai. Za mu taimaka muku da wannan. Muna godiya. Tun da mun fito da wani sabon tsari, mun shiga wani sabon darasi, mun buɗe sabuwar chapter, mun buɗe wato wani tsara wacce take wannan sana'a ta ku za ta inganta. Shi ne ilimi a jihar Kano ya zama kyauta, ya zama dole matakin firamare da matakin sakandare. Karatun allo za a inganta shi bayan karatun Ƙur'ani. Karatun allo za mu tura malamai wanda za mu koyar da ilimi kan ƙarin haddace Ƙur'ani, to lallai kuma a iya aikin addini, aikin shari'a da kuma lugga da ma koyar nahawu na larabci da sauransu. Wannan shi ne zai maida mai karatun allo babban malami, cikakken malami. Sannan kuma za mu ƙara da karatun zamani domin ya ba da hali a iya sana'a. Rubuta. Kuma dama shari'a cikin musulunci da na'urar da ake amfani da su na zamani, kuma Allah shi yake ba da ilimin zamani. Jirgi da yake tashi sama ba hikimar bature ba ce, ikon Allah ne. Saboda haka duk ilimi na Allah. To saboda haka muna roƙon ku yi amfani da wannan sana'a, ku nuna cewa ilimi a jihar Kano yanzu kyauta ne daga firamare zuwa sakandare. Yanzu haka
makarantun sakandare sun mun tura musu cek sai Allah suke yi da idan yaro kai je makaranta ya je sakandare ko ya je primary aka ce na wurin makaranta ce ainihin an ce principal ya yi alat ya riga ya tura alat Allah idan an yaro yana yawo ba titi ba karatu yana yawo to ku ne za ku fito da tsari da zai nuna cewa wannan ba zai inganta al'umma ba wannan ba zai inganta al'umma ba saboda haka masu fim ku yi ingani ni ne na ce da kun kulle me za ku ce ina so in ga kun yada son aje makaranta a jihar Kano kun ƙara mutane ƙwarin gwiwa su ban ƴaƴansu su je makaranta a jihar Kano wannan aikin ku ne saboda haka wannan tantancewa wannan aiki da aka yi kusan mako guda ana yi wata ɗaya ana yi abu ne da ya kamata a yi shi ga shi an ba da identification card wato katin sanin kowa ne kai to duk wata sana'a ta zamani dama sai an dora ta kan wannan dora saboda haka afa kalla na gode maka za mu ƙara maka ƙarfi ba mu ce a yi waƙa a ci zarafin wani ba a yi waƙa a fito da abubuwa wanda addinin musulunci da su da wanda al'adunmu suka yi da su da wanda zamantakewar mu ta yi da su wanda zai inganta zaman lafiya domin gode muku kuma Allah ya saka mu saurara this screening is absolutely necessary. This screening, I'm happy, is successful. I'm happy to see that all those who are involved in this trade are now being identified and they are being identification cards. We must carry out this program, this trade in a decent manner, according to our religion, according to our tradition, and in a way that it will promote peace and stability. There is no doubt that you communicate a lot of information to members of the public. While communicating information to members of the family, either through drama, either through your songs, either through dance drama, you must abide by the ethics of this profession. And I'm happy we have taken you up 1 month to screen, to ensure that all those who are in this trade are qualified to be in this trade. I'm happy to inform you that we are ready to continue assisting this institution so that we produce decent artists according to our tradition and the custom. And also I assure you, those of you who are serious in this project, we are ready to sponsor you. Go and get more skills in doing this business. Thank you. I assure you for that. Thank you, sir. So we urge you to continue promoting the developmental aspects, the social aspect, the economic aspect, the religious aspect of the people of Kano State and of the people of Nigeria. Thank you and God bless.
wannan gawa mai kima zama sun yi a kawanka da izinin ka domin da kirawo malam Hussein domin ya rufe mana wannan taro da addu'a.